Hello? Yawa, kana baro. To kai maza wannan kaya da kuka sa aka rika shiga da shi cikin gida tsakar dare. Maza ka san yadda zaka yi da su. Munafukai sun gani, an kuma sanarwa hukuma. Yanzu? A yanzu aka so ake gaya mu. Yanzu? Za mu yi zancen ku dai san matakin da za ku ɗauka. A ni bana gidan ma ina Zaria ai. Ni bana nan ina Zaria. Nagode yallaɓai. Hello ya wale. Allah ina son shatan mota zuwa Kano. Yanzu dan Allah. Mu haɗu da kai akan gadon nan ta Zaria. Maza ka ɗauko mun shatan mota. Maza yanzu. Ta ina lissafi na ya dace ya fara ne. Don kasan shi lissafi ne, akasin lissafi rashin lissafi ne a gurin mara lissafi, in ji mai lissafi, yaran malam. Allahumma sallala sayyidina Muhammad ajrabillahi salatin daimatun bidawa billahi. Hello, mai gida. Hello yaran malam. Na'am. Ina littafinka? Yana gida. To dama ashe baka zuwa da littafi idan ka ne wa yaran nan karatu? Ka san yaran yanzu akwai saurin fahimta ne. Maza ka je ka ɗauki littafinka ka je ka buga musu karatun zuku. Saboda so nake su sauri su sauke a yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A karanta a yau kuma a haddace a yau. Tabbeja. Karaji na yaran malam saboda in ba su sauke ba korar su za a yi daga makaranta. Yanzu ma awa uku yayi yawa yaran malam, ina son nan da awa daya dan Allah yaran malam. To ba matsala ba ra'ayi duk yadda za a yi. Yaran malam hakan shine samun zaman lafiya ta kuma zaman lafiyanka. Yau ba gidan harƙalla ta kace. Lissafi. Inda rabbana. Bawa Allah. Kasar ruwan kogi idan ya keto tare shi lillahi babu wanda ya isa ya tare shi. Ita kuma korama a tsaye take cak. Ina son yanzu maza ka tafi filin korama. Na ji an ce ta yi fushi tana fito da ruwa tana neman taimakon hanyar da za ta fita. To ina so maza ka je ka tare mun ruwa. Kada ka sake ka shiga cikin ruwan saboda na san da mai kilago a ciki. Kana shiga zai kama ka. Dan haka kar ka sake ka shiga. Dan in ya leko za ku iya magana da shi nesa. Maza yanzu dan basi. Lissafi. Wani masifa kuma da ta zo mana kenan? Ya sa wannan yaron mai wayarsa kai ne.